saƙon mai ɓaro ta zuwa ga shugabanni, jagorori, marketers, manyan marketers na man fetur a Najeriya. Lallai talakawa suna cikin halin ƙaƙanikayi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana ballighu anni walau ayatan, ku isar da saƙo daga gare ni ko da aya ɗaya ne. To mu a matsayinmu na ƙananan almajirai a cikin malamai, mu ƙanana ne, amma za mu yi amfani da wannan damar da Allah ya ba mu ta lafiya da kuma halce da kuma isar da da'awa daidai gwargwado, duk da ƙanƙancinmu a kasancewar mu ƙananan malamai, amma saƙonmu in mun tura yana isa. To za mu yi amfani da wannan dama mu isar da wannan saƙo zuwa ga manya-manyan makitoci na man fetur a Najeriya. Wallahi da yawa mutane masu aiki da mota su ci abinci sun aje motocinsu, domin idan sun sai man fetur ɗin sai dai kuɗinsu ya dawo da na ɗan abinci, ba a samun kuɗin da za a biya balas. To muna kira gare ku ya ku manya-manyan makitoci na Najeriya. Na farko shine Aliko Dangote, wanda kana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗi na Afirka. A duba, a tausaya, a sanya hannu akan yadda za a sassauta wa mutane wannan man fetur ya yi sauƙi. 550 lita a Najeriya. Wallahi jama'a ana cikin halin ƙaƙanikayi. Da yawa masu aiki da janareto irin masu walda sun aje sun kulle shagunansu. Da yawa masu ɗinki sun aje sun kulle shagunansu saboda tsadan man fetur. Aiki da man fetur ba zai yiwu ba. To muna kira ga babban attajiri shine Dangote, da ku duba, ku tausaya a sai yadda za a sassaita wannan tsadan man fetur ya ainihin yi sauƙi. Mutane guda huɗu ne wanda nake so isar da wannan saƙo zuwa gare su. Na farko shine Aliko Dangote, na biyu shine AA Rano, na uku shine Shema, na hudu kuma shine Yola. Wayannan mutane sun shahara a harkan sintiri, ma'ana a harka na shiga da fice da man fetur a Najeriya. Kusan abin da ya bayyana mun, zan iya cewa wayannan mutanen jagorori ne masu faɗa a ji a kan abin da ya shafi harkan man fetur. To muna so mu isar da saƙo zuwa gare ku ya ku shugabanninmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa bashiru wa la tunaffiru, yassiru wa la tu'assiru. Ku yi bishara kada ku kore mutane, ku sauƙaƙa wa mutane kada ku tsananta. A zama masu tausayi, a zama masu kuma sauƙaƙawa. Inna ma'al usri yusra. Lallai tsanani yana tare da sauƙi. To a zo da sauƙi. Man fetur ya ta'azzara a Najeriya. Sannan kuma muna so mu sanar da ku ya ku shugabanninmu. Lallai ilalla manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma wanda suke nan ƙasa da ku kuma Allah da ke sama zai tausaya muku. Allah da ke sama zai tausaya muku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yarham sagirana wa lam yuwaqqir kabirana falaysa minna. Duk babban da bai tausaya ma na ƙasa da shi ba, da na ƙasan da bai girma babba ba, to babu mu babu su. To muna kira gare ku ya ku shugabannin man fetur, Aliko Dangote, sannan AA Rano, sannan Shema, sannan Yola. Muna kira a gare ku a duba, al'ummanku suna cikin halin ƙaƙanikayi. Kuma gwamnati ne, duk wanda Allah ya bashi dukiya a hannunsa to shi ma gwamnati ne. Ko da bashi da wani matsayi a gwamnati, to yana da abin da zai faɗa a cikin gwamnati kuma a ji. To a duba, lallai ilalla matsayinmu na almajirai malamai masu idasar da saƙon manzon Allah da saƙon Allah, al'umma suna ta kawo kuka a gare mu cewa tun da saƙonmu in mun fitar yana isa, mu gaya muku mu isar da saƙo. Suna nema a gare ku a tausaya musu. Wannan tsadan man fetur ya hana abubuwa da dama. Yanzu ziyara ma da ɗan uwa zai ziyarci ɗan uwan shi ya gagara. Idan za ka tashi daga nan Kaduna zuwa Kano, sai ka biya kuɗin mota naira 5,000 zuwa dawowa 5,000, 10,000. Wani ma a wata bai samun albashin shi ya kai 10,000. Idan ka tashi daga nan zuwa Nasarawa State ya kai naira 7,000. In ku a motar ka za ka sa mai ka tafi daga nan zuwa Kano, sai ka kashe 15,000 zuwa 15,000 dawowa 30,000. Wani kuma a wata wallahi bai da albashin da ya kai mai 30,000. To saboda haka muna kira gare ku ya ku shugabanninmu, yadda Allah ya ɗaukaka ku tausaya kuma ku ba da shawara duk yadda za a samu wannan sauƙi na man fetur
domin wannan tsadan man fetur ɗin har ku ma zai shafe ku fa, har ku zai shafe ku, domin kayan masarufi za su yi tsada kuma za ku siya, kuma ‘yan uwanku su ma za su siya. Duk da ku ba ku da matsalan wannan tunda Allah ya hore muku, to akwai waɗanda wallahi ba sa iya ci ba sa iya sha saboda tsadar rayuwar da ake ciki. Muna kira zuwa gare ku, kuma mun isar da saƙon al'umma da amanar al'umma da suka tabbatar a gare mu zuwa gare ku. Muna fata wannan saƙo zai isa gare ku ya ku shugabanni masu girma. Na farko shine Dangote, na biyu shine AA Rano, na uku shine Shema, na hudu kuma shine M Yola. Allah ya taimake ku, Allah ya sa wannan saƙo namu in ya isa gare ku, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ku duba kuma a tausaya ma al'umma. Lalle al'umma sun san da ku, kuma al'umma suna girmama ku, kuma al'umma sun ba da saƙo mu gaya muku kuma mu mun isar muku. Allah ya ba ku ikon duba wannan abu. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum.